Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauki da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsalolin naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda za a haɗa maganin ciwon haƙori. Misali, idan mutum yana fama da matsalar ciwon haƙori, la'alla kogo ne da haƙorin ko kuma haka dai kawai haƙorin yake ciwo, to insha Allah ga hanyar da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsala din. Amma muna roƙo, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da wajen rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To shi dai idan mutum yana fama da wannan matsala ta matsalolin haƙori, misali kamar ko ciwo yake mar ko kogo ne ko wani abu, farko dai abin da ake so, kar mutum ya bar haƙorin shi da datti. Ma'ana ya zama yana kula da lafiyar haƙorin shi, yana goge su yadda ya zama ba su da wani datti. Yanda za a yi shine, idan aka samu tafarnuwa za a nema. Idan aka nemi tafarnuwa, la'alla ɗanya za a nema ko garinta. Idan ɗanya ce, za a ɗan kirɓa ta ya zama an samu yadda za a iya liƙa ta a wani guri, ko kuma idan gari ne ma, kaga kun ga ba wani matsala kenan. Yanda a shi ne, za a ɗauka inda yake ciwon nan, sai a samu sai a zuba wannan tafarnuwa ɗin a gurin, garinta ko kuma wadda aka ɗan kirɓa aka daddaka, sai a liƙa ta a wajen. Idan aka liƙa, sai a bar ta zuwa wani ɗan lokaci, insha Allah za a ji haƙorin ya daina ciwo. Kawai dai abin da ba a so shine kar a bar gurin da datti. In dai ba a bar gurin da datti ba, to insha Allah in dai an gwada wannan sinadari, za a ga an samu sauki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta mu gyara mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.